Wayo Allah, wayo za su kashe ni. Ku bani shi gari ja. Ku bani shi gari. Wayo. Jikin nashi ne ya tashi? Wallahi jikin nasa ne ya tashi. Kunkuru? Ya kaci da jiki? A jiki alhamdulillah. Kai Allah ya ƙara sauki. Amin. Allah ya saka fara ni. Allah ya saka fara ni. Amin. To masha Allah. Masha Allah. Amin. Sannu kunkuru. Amin. Sannu kunkuru. Amin. Allah ya ƙara sauki. Amin. Allah ya ƙara sauki. Amin. Allah ya ƙara sauki. Amin. Kunkuru. A jiki yayi sauki. Jiki alhamdulillah. A jiki alhamdulillah. Kai mun gode Allah. Jiki Ai alhamdulillah. ina ga me zai hana a kunce shi? Ai ya samu sauki. Tunda ya samu sauki ai bai kamata ba shi a lura ba. A kunce shi. Gaskiya ba ra'ayi gaggawa kunce shi ba. A kira dai mai magani tukunna. To gaskiya hakan ma yayi wannan ma shawara ne. A kira mai maganin gaji. Yawwa shi. Amma yanzu a kunce so yake tsallo mana. A kira mai maganin da ya gaji gaskiya. Amma ni ina ga ya samu sauki ai. Ni dai gaskiya magana lafiya lau. ban yadda ba wallahi. To ka kira shi gaji. Assalamu alaikum. Hello? Yawwa lafiya kalau. Kunkuru ya samu lafiya. Mu kwance shi? A'a kar ku kunce shi tukunna. Ku fara tambayan shi waye mahaliccin shi. Ubangijin shi ba? Za mu yi yanzu. Yawwa to ba matsala, na gode. To yawwa, na gode. Ya ce mu fara tambayarsa waye ubangijinsa. In ya ba mu amsa? Wannan abu ne mai sauki. Kunkuru? Ya jiki? A jiki alhamdulillah. Masha Allah. Waye mahalicinka? Malicina? Ubangiji na zo mu.